الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد رحمه الله سبحانه وتعالى باب من شهر السلاح babin da yazo na wanda ya zare takobi ya cire takobi ya daga takobi a cikin musulmai ko ya yake su qala hadathana yaqub ibn humayd ibn kasib qala hadathana abdul aziz ibn abi hazim an suhayl ibn abi salih an abi hurayra qala wa hadathana al mughira ibn abd alrahman an ibn ajlan عن أبي هريرة قال وحدثنا أنس بن إياض عن أبي معشر عن محمد بن كعب وموسى بن يسار عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يسير من زون الله صلى الله عليه وسلم ياتي من حمل علينا السلاح فليس منا وان دغا تكوبي اكا مباش cikin مبيان مباش cikin مجباش cikin متانين مباش cikin أهل السنة قال حدثنا عبد الله بن عامر ابن البراد ابن يوسف ابن بريد ابن ابي بردة ابن ابي موسى الاشعري قال حدثنا ابو اسامه عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حمل علينا السلاح فليس منا قال حدثنا محمود بن غيلان وابو كريب ويوسف بن موسى وعبد الله بن البراد قالوا حدثنا أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهر علينا السلاح فليس منا to ina mana falaysa minna in karne ne dama kafiri ko biya ki musulmai ba huwa minna ne babu man haraba wasa'a fil ardi fasada babin da yizuna wanda yayi barna yayi man haraba yayaki Allah da manzansa wasa'a fil ardi fasada yayi kai kawo a cikin ban kasa kuma barna shine qissan uraniyina kenan za a kawo insha Allah qissan uraniyina mun ka karanta ta so da yawa a cikin hadisai da yawa wayansu mutane da suka zo Madina sai suka kamu da kumburin ciki sai manzo Allah ya ce ku fita bayan gari akwai garkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ku sha min nonon rakumi da fitsarin rakumi za ku samu lafiya sai suka je suka sha suka samu lafiya sai suka kashi mai kiwo suka kwashe kayan suka gudu dabbobin suka sace suka gudu ma'ana ayyusu alkhairi sun sa kayya da mugunta to shi yasa manzo Allah ya baraka musu aka yi musu azaba da mai wahala akwai bambanci ai masu korin shanu ne sun je sun satar shanu ne ai ba haka bane ba wannan ko sai da suka je garken shanu ya zama shanu suka zama musu aka dauki fitsarin rakumman da nono suka sha suka samu lafiya kuma waye tura su manzon Allah kuma garken wane ne na musulunci yasa aikin su ya sha bamban da wannan ko duk iri ɗaya ne ita an aminta da su sa'an nan aka yi musu magani suka samu lafiya kuma manzon Allah ne ya tura su kuma manzon Allah ba zai tura su haka ba sai ya ce a faɗa musu ga su zuwa ku kula da su to bayan sun gama wannan duka kuma sai ga abin da suka yi to shi yasa ba a tausaya musu ba Allah ya kiyaye قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا عبد الوهاب
قال حدثنا حميد عن أنس بن مالك أن أناسا من عرينة قدموا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فاجتووا المدينة da suka zo sai yanayin Madina bai dace da su bace suka samu cuta kumburin ciki ciwon ciki fa qala law kharajtu ila zawdin lana ai kun gani ko shi manzo Allah ce law litaman me zai hana ku fita bayan gari garken mu da muka tara rakumma fa sharibtu min albaniha wa abwaliha kusha nonosu da bawolin su fa fa'alu sai suka je suka aikata abin da aka ce su yi fartace suka samu lafiya fartaddu anil islam sai suka yi ridda fartaddu anil islam suka yi ridda farko kenan wa qatalu ra'iya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suka kashe makiyayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kiwon dabbobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wastaqu zawdahu suka kwashi suka kora dabbobin baki daya فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم في طلبهم يا من زال الله جي أجي أني موس دك إن ذا أساميس ذا أساموس فجي أبهم أكا شغني منس أر أكا غانو أكا إسا إن ذا سكي أكا تهو ذا سوجة من زال الله صلى الله عليه وسلم فقطع أيديهم وأرجلهم سي من زال الله ينجي كي حنا ينسو ذا كفا فنس وسمر أعينهم يزيا إدان ونس وتركهم بالحره حتى ماتوا اكسجي الحره الموت قوي ني حره شرقيه والحره الغربيه daga ganin duwatsun da ke wurin sun yi baki saboda tsananin rana sai aka jifa su cikin rana aka bar su har suka mutu dama aka ce bil mu'minina raufur rahim ko eh qala hadathana muhammad ibn bashar wa muhammad ibn al musanna qala hadathana ibrahim ibn abi al wazir قال حدثنا الدراوردي عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن قوما أغاروا على لقاه رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاه رسول الله صلى الله عليه وسلم دبوا براكم من دعك جاءك أجلس أنا تسنون وسأنا أمبانيش رسول الله صلى الله عليه وسلم فقطع النبي صلى الله عليه وسلم أيديهم وأرجلهم وسمل أعينهم سيمنزو الله ينكي حنا يسود كفافونسو يسيا سيئ الى نص باب من قتل دون ماله فهو شهيد باب ده يزو نا بيانن cewa duk wanda aka kake aka kashe shi sanadiyan kare dukiyarsa ya samu shahada ya danga wannan masala ce guda biyu kana da karfin imani ko kai imanin kana da rauni in suka zo Allah ya kiyaye sai ka nuna musu sai ka ba su kudin ba sai su tafi ba in kana da karfin imani ko ce ka kawo shi ka ce a'a ba za a bayar ba dukiyata ce su buga ka buga ko Allah ya tsirar da kai ko su kashe ka ka samu shahada Allah ya kiyaye qala hadathana hisham bin ammar qala hadathana sufyan an az-zuhri an talhata ibn abdullah ibn auf an sa'id bin zaid ibn amr ibn nufail عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قتل دون ماله فهو شهيد دو wanda aka kashe shi sanadiyan yana kare dukiyarsa aka kashe shi manzo Allah ce fa huwa shahid قال حدثنا الخليل ابن عمرو قال حدثنا مروان بن معاويه قال حدثنا يزيد بن سنان الجزري عن ميمون بن مهران عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله صلى الله عليه وسلم يأتي من أتي عند ماله فقتل فقاتل فقتل فهو شهيد دوان لا أكرزو أكبر ما دوكي يسا سيتاش يكار دوكي يسا يأتي بي بزي يدبا يكيا سكا كيا دو غرين ياكي غرين فتا تاش يهانك يكي أكشيشي من الله يأتي فهو شهيد باب حد السارق وانا رواية دوكيا اقول روى من قتل دون ماله فهو شهيد من قتل دون إيال أهله فهو شهيد من قتل دون عرضه فهو شهيد والنين قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا عبد العزيز ابن المطلب عن عبد الله بن الحسن عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أريد ماله ظلما
فقتل فهو شهيد من اريد ماله ظلما wanda aka zo ana son a kwace masa dukiyar sa akan zalunci to sai me kenan fa kutila ina ma na fa kutila sai ya kiya bai yadda ba sai aka kashe shi fa huwa shahid babu haddi sariq babin da yazo bayanin haddin barau wa in mutum ya sata me za a yi mishi wai da aka zo neman dukiyar sai ba su bai ci ba kenan sai suka karbi dukiyar sai kuma suka kashe shi sun kashe shi akan zalunci kenan ko eh zai samu shahada insha Allah qala hadathana abu bakr ibn abi shayba qala hadathana abu muawiya an al-a'mash عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم ياتي لعن الله السارق ألا يلأجب براو يسرق البيضة فتقتأ يده يسزي ساتقوي أينك حننسا ويسرق الحبل فتقتأ يده يساكي إجيا يقوي أينك حننسا وأن أنا بياني لينتي و mana kaskancin wannan aiki kenan in ka auna kwai ko igiya ko miliyan ne ka auna da za a yanke hannun mutum ai sata ba wannan mummunan aiki ne ko to wannan hadisi mai haddu sariq aina mahallu shahid fi hadhal hadis fatuqta yadu mahallu shahid kenan na unwanin ba قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال قطع النبي صلى الله عليه وسلم في مجن قيمته 3 دراهم منذ الله ينكي حن متن يسا تجر قوة كيمن قرقوة أبنى سلكي kiman garkuwan ko silken ko garkuwa ko silken ma'ana dirhami uku ma'ana duk wanda ya saci abin da ya kimar sa farashin sa yake dirhami uku to za a yi mishi haddin sata sai a yanke hannunsa to sai kai lissafi dirhami daya kiman sa nawa ne in kai lissafi dirhami daya sai ka buga shi sau uku to shi ke قال حدثنا أبو مروان العثماني قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب أن عمرة أخبرته عن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عائشة الله كرمته دتشي منزوم الله صلى الله عليه وسلم يجي لا تقتأ اليد إلا في رب دينار فصاعدا ba za a yi zantar ma mutum ai haddin yanke hannu ba in yi sata sai in ya saci abin da kiman sai kai rub'u dinarin fasa'ida rub'u dinarin fasa'ida ma'ana rub'u dinarin 1/4 na dinari in aka ce dinari kiman sa kaza dinari daya kiman sa nawa mu kaddara mu gani dinari daya kiman sa naira 4 in ya saci daya za a yanke hannunsa da mu ce naira in an saci naira 1 ba fi misali a kawo qala hadathana muhammad ibn bashar qala hadathana abu hisham al-makhzumi qala hadathana wahib قال حدثنا أبو واقد عن عامر بن سعد عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تقتأ يد السارق في ثمن المجن زاء ينكي حن قراو إن أبن دي ساتا إن يا كي كيمن المجن قرقواكي باب تعليق اليد في العنق ويتو إن قراو yayi sata aka yanke hannun da aka yanke hakkin wane ne na wane ne me za ta yi da shi
زاجع بنكو. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو بشر بكر ابن خلف ومحمد بن بشار وأبو سلمة الجوباري يحيى بن خلف قالوا حدثنا عمر ابن علي ابن علي بن عطاء ابن مقدم عن حجاج عن مكحول عن ابن محيريز قال سألت فضالة بن عبيد أنت عليق اليد في العنق ناتم بي فضالة بن عبيد أن ينك حنم أراو زألوك حنم أراتا مس أبو يعني فقال السنة قطع رسول الله صلى الله عليه وسلم يد رجل ثم علقها في عنقه وانا حديث ضعيف باب السارق يعترف باب نزون أراو يكرار تيوايا إساتا اعترافي كنه يعترف يتبت تيوايا إساتا ba shedu aka gani ba ko an shedu sun gani da kanshi ne yace eh yayi sata qala hadathana muhammad ibn yahya qala hadathana ibnu abi maryam ibnu abi maryam qala anba'ana ibn lahi'a an yazid ibn abi habib an abdurrahman ibn salabah al ansari an abihi أن عمرو بن سمرة ابن حبيب ابن عبد شمس جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله سيزويت يا منزل الله صلى الله عليه وسلم إني سرقت جملا لبني فلان يا منزل الله الناس أتي راكم متأوسوان كذا جملا لبني فلان فطهرني فاركيني فأرسل إليهم النبي صلى الله عليه وسلم شمزو الله أيك وجن قرن وجن قوي وجن مازو عند أكيم سارتا شيئتا بيسو فقالوا شي سكتي إن افتقدنا جملا لنا سكتي إي من رسواني راكو من ممني ميش من رسا عند أكي فأمر به النبي صلى الله عليه وسلم فقطع يده شمزو الله شي أينك حنوسا وإن كان سند الحديث ضعيفا قال ثعلبه انا انظر اليه حين وقعت يده وهو يقول wannan bawan Allah yace ina kallon shi lokacin da aka yanke hannunsa hannun ya fadi yana cewa alhamdulillahi alladhi taharani mink aratti an tudkhili jasadi annara alhamdulillahi alladhi taharani mink na gode ma Allah da ya tsarkake ni daga barin sharrin aratti an tudkhili jasadi fin nara kin su wannan hannun kasiya su ya saka jikin gangan jikinsa a wuta ma'ana sanadiyan wannan hannun da isa ta za a saka shi wuta Allah ya kiyaye babul abdi yasriqu wannan mas'alolin in za ka karanta su yanzu kaman tatsuniya za ka yi ta ganin su amma an ka kiyasta rayuwar zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun shafa da cewa in ka sa hankali za ka fahimce shi zai ma wahala imani za ka sa sai ka fahimce shi in yafi karfin hankalinka to kada yafi karfin imaninka mace ta zo ta ce ya manzo Allah nayi kaza a tsare min da haddi akai dabarar da za ta tafi ta ce a ita ne a tsare mata da haddi da kunyan lahira gara kunyan duniya ko to yanzu kuma akasi da kunyan lahira gara da kunyan duniya gara kunyan yanzu ya zo akasi ne tamaman babu al-abd yasriq babin da yazo bawa yayi sata qala hadathana abu bakr ibn abi shayba qala hadathana abu usama ana abi awana ana amr ibn abi salama ana abihi ana abi hurairah qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha saraqa al-abdu fabi'uhu walau binash in bawa yayi sata ku sayar da shi ko da rabin kiman sa ne in zai naira 1000 ko sayar shi naira 500 in zai 50,000 ko sayar 20,000 ko 1000 da ilmu sanadin da'ifi ne qala hadathana jubaratu ibn al-mughallis qala hadathana hajjaj ibn tamim an maymun ibn mihran an ibn abbas anna abdan min raqiq al-khums saraka min al-khums bawa cikin bayin da aka kamo su aka samu su daga khumusi
واعلموا ان ما غنمتم من شيء فان لله وللرسول وان اكبا وينا cikin khumusi da aka kawo kayan yaki kuma khumusi aka aje a wajensa sai kuma ya sata faru fi zalika ila nabi sallallahu alaihi wasallam sai aka fada wa manzo Allah ga abin da ya faru falam yaqta'ahu wai bai yanke hannunsa ba wa qala malu llahi azza wa jalla saraka ba'dahu ba'dan hadha sanadun da'if to babu alkha'in wal muntahab wal mukhtalis wayannan abubuwa guda uku duk daban-daban ne alkha'in mai kha'inci mayaudari kenan mai kha'inci mayaudari za a fassara shi da mai dawa eh dan damfara damfara ha'inci ne eh a amince ba mutum ya ce amana kaman suwa kenan dan damfara za su shiga ciki eh dan damfara kenan ɗan siyasa fa eh duk wanda aka baiwa wata amana ya ci amanar ya zama kha'ini wal muntahab annahab masu wa wasan dukiyar al'umma wal mukhtalis da yan sane sane za su yi khifiyatan ya dauka kaga an bambanta wayannan duk da barawo sata hukuncin su daban hukuncin sata daban eh da su wa'annan guda uku ba za a yanke hannunsu ba to ya za a yi sai a bar musu dukiyar da suka kwashe suka wawasa eh qala hadathana muhammad ibn bashar qala hadathana abu asim an ibn juraij an abi zubair an jabir ibn abdullah anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yuqta'u al-kha'inu wala al-muntahib wala al-mukhtalis wai wayannan guda uku ba a yanke hannunsu to ya za a yi sai a bar musu dukiyar sun tsira kenan a'a sai a karbo dukiyar ko su bada abin da za su iya bayarwa in sun fi gwamnati karfi eh Abdullahi dan Kodiyo a cikin littafin sa cewa yayi za a karbe dukiyar ne kakab sai a duba matsayin shi sai a bashi gurgurdan abin da zai sana'a da shi ya rayu to amma in an fi karfin shi kenan eh su kuma sun fi karfin gwamnati fa ya za a yi sai a ce su kawo abin da suka ga za su iya bayarwa ba haka bane ba tunda suna da karfi kuma waɗanda suka ɗebi dukiyar wallahi akwai waɗanda sun tabbatar da dukiyar kuɗin za a karba ne a yi aiki wani za su bayar su kansu suna shakka ne su bayar wani shi ma ya je azurta kanshi eh haka ne me yake tabbatar musu cewa an ba da dukiyar aiki za a yi da shi mutum nawa aka ɗora su akan EFCC EFCC an kafa su ne don me to mutum nawa aka kafa su kuma aka ga da suka karbo sai suka me eh to kaga ni kisa kowa na shakkar kowa har yanzu Najeriya bata samu alqibla ba fatu sai an tabbatar da cewa duk wanda yayi kaza ga hukuncin sa kuma hukuncin ya tabbata amma ka zo kai iya dabaran ka gobe ka gama shekara 4 ko shekara 8 wata matsala ce ko ai ita take wahal da duniya sunanta democracy yanci ka gama famanka da da tsanani da menene da menene don ka dora mutane kan turba iyakacin ka baka shige shekara 8 ko za ka shige ba yayi a canza na uku aka kiya ba ba haka bane ba in kai na hudu in kai na ka kara hudu shekara 8 wane ne ke da ba ma tabbas ba waye ke da karfin hali
da technology da zai gyara abinda aka buata shekara nawa yazo shekara 8 sai ya gyara shekara 8 din nan nawa yake dangane da shekarun da aka bata abin to da gyara da barna wanne ne yafi sauki barna ta barna an fahimta sai ka iya kokarin ka gobe ka gama wani shi kuma yazo ya ce democracy an ta bashi daman yayi kaza sai canza duk wannan abin da kai shi ma ya kawo abin da yake so a koma gidan jiya ko kuwa gidan shekaran jema shi yasa har yanzu alqibla fa ba a samu alqibla ba har abada in ba haka ba yaya za sai a ba to in sun fi karfin gwamnati sai gwamnati ta rarrashe su ku kawo wani abin ku kawo abin da za ku bayarwa cikin abin da saboda talakawa suna shan wahala da mu ce musu su kara shan damara yanzu in muka kara damara fa tsinkiwa da marar zata an ja baltin har ya kai makura ya wuce geji in an ja sai tumbiya hadu da baya sai a haɗe ba haka bane ba sai abin ya tsinke dan shi ku ji tsoron Allah ku kawo abin da za ku kawo kowa ya ɗebo abin da zai kawo sai a gyara ma mutane kasa su ji dadi su gani a kasa ga makarantu ga asibitoci ga menene da menene ga wutar lantarki ga ruwa ga komai kaga yadda kasa ta gyaru ko to zaka biya haraji zaka biya haraji eh ai in kace ba zaka bayar ba ma ba kai da hukuma za ku yi fada ba kai da mutane za ku yi fada dan me ya za ka haba kai ma haba haba mallam haba kaga aikin da ake kace ba za ka bayar ba mutane za su yi fada da shi ma kafin gwamnati saboda sun ga gaskiya karara kuma sun gan shi a kasa ba haka bane ba amma wani suna nan suna rike da dukiyar suna kuma jin dadin su kuma ba yanda za a yi da su ba a yi musu komai ba kuma ba za a iya yi musu komai ba kuma sai a ce talaka kai girba ka da abinda za ka ci din tsohon gidanka da ka gada wajen iyayenka kakanka ka biya haraji kuna cikin gidan ba ci ba iya ci ba iya sha duk sa'an da za a kafa doka in kana mulki kada ka taba tsammanin cewa ka kuwa cikin ka kenan gaban hannun Allah madaukakin sarki wanda zaka zalunta din nan kafi karfin shi shi ya haramta zalunci wai haramta zalunci wallahi tallahi Allah zai kama ka kuma duk abinda zaka yi ka shawarci malaman addini me matsayin wannan saboda in kai kuskuren da ka kirkiro abinda bai dace ba to zaka zama man sanna sunnatan sayyi'atan zaka gama mulkin ka shekara 50 kana mulki zaka gama za a shekara 500 ana aiki da wannan Allah yana saka mun ka da shi man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha la yawm al-qiyama an fahimta eh to shi yasa komai za a yi sai a yi la'akari da al'ummar nan fa al'umma ce musulma tana da ka'idojinta da tsare-tsarenta da meye da meye da meye to dokan da za a kafa wace irin doka ce ta dace da addinin musulunci in ta dace shi ke dan fa biya wani amince sai dai ka samu lada ma in ba ta dace ba to sai ka yi taka tsantsan kar zafin son kuɗinka zafin son duniyanka zafin jin daɗin mulkinka ya sa ka kirkiro abin da zai zama masifa tun daga duniya har lahira tun daga duniya har lahira duk kamfani ba ruwan shi kamfani ya koyi business mai ake business da kokolwa ake ba a business da zuciya ba tausayi a ciki duk kamfani ka kawo shi zai nuna ma duk yanda za ka yi karbi haraji tsakanin shi da Allah hanyoyin nan yana bincike ya dace da shari'a ko bai dace ba Allah ya yarda da su ko bai yarda da su ba in Allah ya yarda su ya yarda da su ka rufe ido kai duk zagin ka da za a yi ba ba abin da za su yi maka ka samu yardar Allah in Allah bai yarda da wannan hanya ba duk kamfanin da ya nuna maka wallahi tallahi zai jawo ka ne baki ɗaya ku je ku fada halaka kan fahimta قال حدثنا محمد بن يحيى أليس كذلك قال حدثنا محمد بن عاصم ابن جعفر المصري قال حدثنا المفضل ابن فضالة عن يونس ابن يزيد عن ابن شهاب عن إبراهيم بن عبد الرحمن ابن عوف عن أبيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ليس على المختلس قطع با ينكي حنوس
amma kuma an san dai ga sunan da kudi mai su dimbin yawa da a ce tun daga ran da aka haife shi za a tabiyan shi albashi har ya mutu ba zai tara wannan kudin ba ya aka yi tara kuma ba kasuwanci yayi ba ko ba shi da izinin ma yayi kasuwanci tun da an dora shi kan mulkin kujerar da zai kula da al'amarin al'umma ana ba shi duk abin da yake bukata to ba shi da izinin da kuma zai shagala da wani abin har wannan abin su lalace ba shi da izinin wannan to gashi nan da dukiya mai yawa baka isa ka ce sata ba ka baka ya sata ba shi dai zargi zato ake yi ba haka bane ba ka sani gada yayi ka sani tsintuwa yayi ka sani kyauta aka ba hanyoyin mallaka ba shine gado eh tsintuwa a bashi mal ai me ayo gado me yasa to ai mutum ba uban shi kaje yake gada ba fa in ya aure mace mai kudi ta mutu ta bar shi fa ya za ka ce bai aure ta ba amma ba wannan ba ka da in dan shi ya kudi ya mutu ya bar shi ya gaje shi fa eh alme a to ita duk wannan ai sai sa aka ce business ni ana neman kudin ake nema ba ruwansu da hanyar kudin ba ruwansu da mai Allah zai ci game da wannan ba ruwansu da mai zai faru kabari ko lahira a'a ana son a ji dadin rayuwa ne kuma aka kasa jin dadin rayuwa an tara dukiyar fiye da kima kuma an kasa samun kwanciyar hankali eh kwanciyar hankali tara kudi ci zai saka samu kwanciyar hankali a'a sai in Allah ya saka maka kwanciyar hankali Allah kuma ka'ida daya aje ce allazina amanu watatma'innu qulubuhum bizikrillah ala bizikrillah tatma'innul qulub ba mulki ba ba kudi ba ba meye da meye ba a'a duk waɗannan da dukiya da kudi da mulki da komai in Allah yana so ya ma azaba da su zai ma azaba da su Allah ba ba shi da shamaki game da wani abu duk wata ka'ida Allah ne ya halicce ta kuma Allah yana keta ka'ida in Allah ga dama ya ce ruwa yau ruwa ya zama dutse shi zama dutse ya ga dama ya ce dutse ya zama ruwa shi zama ruwa in Allah ga dama ya ce wuta yau ba kuna zaki ba wa kulna yana rukuni bardan wa salaman ala ibrahima dan kuta ta san ba da karfin kanta take kura ba Allah ne saka mata wannan ran da Allah ga dama ya cire shi kenan ya cire kenan ba abin da ke iya yin abu da karan kansa ba tare da sanin Allah ba Allah bai fada mahaifin Annabi Musa ba ki shayar da shi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil bahr ki shayar da shi masu zuwa suna kama su a kashe da namiji a bar ayi mace din nan za su zo to me yiwa ba su zo ba me yiwa su su tausa ya masa me yiwa kaza kaza sa wannan mutuwan ba tabbas bane ba 100% bane amma a dauki dan jinjiri a jefa cikin teku ma'ana in kina jin tsoron mutuwar da akwai zato a ciki take je ki saka shi cikin mutuwar da babu kokonto a ciki waye zai taba yin wannan sai Allah amma da ya zama na wannan warida ce daga Allah madaukakin sarki ya shiga zuciyarta shedan ba zai iya zuwa ya girgiza mata ya sa mata kokonto ba sai Allah ya ce an ce ma anqzi fihi fil yam ma'ana tekun an jefa yaron ka fito da shi falyulqihi alyam bisahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni kada ki ji tsoron kada ki ji tsoro inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min almursalin ni ina da bukatar zan sa shi aikin ba saboda ke ba saboda aikin da zan sa shi inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min almursalin kuma zan sa ya zama manzo na kuma shikenan sai ruwa ya isa ci shi teku ya isa ci shi teku bai isa ba eh faqzi fihi fil yam sami anqzi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yam falyulqihi alyam bisahil wa na tekun aka bashi umuni kai teku in an jefa yaron ka fitar da shi babu abinda babu wata ka'ida fa da tafi karfin Allah Allah shi halicci ka'idar randa Allah ga dama sai ya canza ya ce yau ga abinda zaka yi wuta yau ba kuna zaki ba kan Ibrahim je ruwan sanyi annabi Musa ya shiga cikin ruwa suna tafiya
za su tsira sun yi nisa ai ga su fir'auna zuwa sai yace utrukil bahr rahwa rahwa akbash bajirwa yana nan inda yake su yula zuwa kuna tafiya sai ku yi nisa sai sun shigo sai a tsira da ku sai a ce ma ruwa yau dutse zaka zama sai ruwa kuma ya zama me aka halakar da su dutse kuma aka ce dauki sanda ka buki dutse zai koma me ruwa sai sa tabi'a ruwa me gudana yau aka ce a ruwa zai zama dutse ne kuma ya zama dutse kuma tabi'an sa me tauri aka ce dauki sanda ka buge dutse zai zama ruwa yau to wannan abin shike aiki ko ikon Allah to Allah shine yake iko cikin komai inna Allah ala kulli shay'in qadir an fahimta shi yasa duk mulkin da kake ciki Allah yana kallon ka ne ad-dunya hulwatun حجرة الحلوة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فينظر كيف الله زي ما يكو أتكي أبن كسا يبا وانا ملكي يبا وانا كسا وانا شقبان كسا وانا قبنا وانا سركي وانا كذا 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 دبا كي بايا نونة وافا أنفكر فين الله كما الله يسوينا كلو كيني هذا ما تنكلو باي من دزيه الله ينا كلو كوا كما دئا بين دزاكي رانا رشاة عيرا يو تاكار تاكما numfashin da aka saka aka baka adadin shi aka yau zaka bar duniya kuma ba wanda isa musu tarar duk wani mai taurin kai duk wani mulhidi duk wani wanda bai yadda da Allah ba duk wani wanda bai yadda da addini ba iyakacin abinda zai yi shine cikin abinda Allah ba shi iko zai iya yi ko zai ki shine yake da zabi a ciki a cikin abinda ba shi da zabi ka taba ganin wani wanda yake cewa mu ba mu yadda da Allah ba ba mu yadda da addini ba Allah ya aiko ciwo cuta ta kama shi ce ni ban yadda na ciwo ba eh ka taba ganin wanda duk taurin kunnin sa da menene da menene da mai baki daya mutuwa ta zo ya ce ni ba zan mutu ban mutu ba zan mutu ba sai dai samu kanshi ya mutu to shi yasa kana da taurin kunne ne kana da taurin kai ne a cikin abin da Allah ya baka iko zaka iya yi zaka iya kin yi amma abinda Allah bai baka iko a ciki ba baka isa ba wallahi ko wane ne kai baka isa ba horewa ne daga Allah Allah ya hore maka rakumi zaka kama duk girman rakumi zaka kama shi ka aji saboda me Allah ya hore maka sauro kwaya daya ya hana ka bacci har gari ya waye Allah bai hore maka shi maciji dan kankani ya fado duk wata shi zai ya gudu Allah bai hore ma wannan ba amma rakumi Allah ya hore maka ka ja ka ya zauna ya kwanta ka daga ka yanka ka ci nama kai Allah ya hore maka wannan abinda Allah bai hore maka ba wallahi baka isa ba sauro ɗaya yanka musu ke miliyan hannu kai amma kwaya ɗaya sai hana ka bacci har gari ya waye ka shiga tashin hankali da mai dan adam ke nuna girman kai da isa hajjinka kuda hancin ka buge hancin kuda yazo ka buge hancin ya tashi aljima kuma yazo ka buge hancin ya tashi in zai so dubu ba za ka yi karfin halika ce bai ban damu ba kuda ya hau hancin ba za ka iya ba za ka iya ba sai abinda Allah ya hore maka ba wallahi abinda Allah bai hore maka ba baka isa ba saboda wannan halittar da kake gani akwai abubuwan da Allah ya hore ma dan adam to ciki ne dan adam zai iya yin kaza ya ce ba zai yi kaza ba akwai abinda Allah bai hore maka ba akwai abinda Allah ya hore maka sai in kai sai ka samu in baka yi ba ba za ka samu ba akwai abinda Allah ya hore maka ko baka yi ba za ka samu abinci ne ba za ka samu ba sai ka tone kasa sai ka yi shuka sai ka watan bakwai sai ka yi ban ruwa sai ka yi feshi za ka samu to ruwan sama da ke zuwa mai kai ka samu iska mai kai ka same ta haka Allah ya hore maka ita to haka Allah ya shirya tsarin rayuwar bayansa da ya halitta duniyarsa to sai ka bar a koya maka rayuwar nan ya za a yi ka fita lafiya in ba haka ba wallahi Allah madaukakin sarki ya ce wal asri إن الإنسان لفي خسر الإنسان إنما أنا الإنسان إيه؟ أل للجنس جنس تن أدم كواني نشي مالميني جاهليني بروفيسوني ميملكيني تلكني نمجيني ما تشي باكي أم إتي لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا
su kadai Allah ya togace a cikin wannan hasara. Amma duk ilimin su da mulkin su da kere-keren su Allah ce wallahi cikin hasara suke. Hasara suke. Ga al'ummomi da suka gabata sun kware da ilimi da me da me da me da me da baki daya suna iya yin komai. Kwarewar su da ilimin su yasa sun iya sun kare wannan civilization da suke ciki. Lokaci ya kai sun tafi sun zama abin labari. Wanda bai iya kare abin da yake gadara da kowa da shi to me amfanin sa? Ba shi da wani amfani. Yasa innal insana dangin mutum dan adam da kake gani fari ne ko baki ne mai ilimi ne ko jahili ne mai mulki ne ko talaka ne mai kudi ne ko meye da menene Allah ya hada su baki daya ce fi khusrin suna cikin wata hasara mai girma sai Allah ya tokace illal ladina amanu wa amilus salihat wa tawasau waɗannan abubuwa guda hudu su ne za ka rike su Allah ya fitar da kai cikin wannan hasara Allah ya fitar da mu ciki babun duk abin da ka gani fa sai Allah ya hore maka wallahi ko ga misalin sauro aiko da rakumi ko babu la yuqta'u fi samarin wala kasarin babin da ya zo na ba a yanke hannun mutum don ya ji ya tsinka nonon dabino ko unabi ko mangoro ko menene ya tsinki wala kasarin alkasar shine tsakanin dabino sun mangin dabino ko ko nonon dabino ana samu wani abu tsakani kaman kisan wannan abin ke kaman kisan dabino kenan in mutum ya sace shi ba za a yanke hannunsa ba in mutum ya je dabino ya nuna ko unabin yana tsaye ciki ce ka yanke ai shi ma in ba da izinin shi bane ai in ka sace kenan aka ce ba a yanke hannun mutum in yayi wani qala hadathana ali ibn muhammadin qala hadathana waqi'un an sufyana an yahya bin sa'idin an muhammad ibn yahya ibn habbana an ammihi wasi ibn habbana an rafi ibn khadij qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la qat'a fi samarin wala kafarin baza a yanke hannun mutum da ya yanke wannan abubuwa qala hadathana hisham bin ammar qala hadathana sa'd bin sa'idin al-maqburi an akhihi an abihi an abi hurairah qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا قطع في ثمر ولا كثر باب من سرك من الحرز باب da yazuna wanda ya saci abinda aka yi mishi aka saci cikin hirzi hirzi kuma ya danganci da abinda za a saka cikin hirzi kudi a cikin jaka a cikin akwatu a cikin menene da menene dabbobi a cikin garki in suna kwana ne ko sun je kiwo ba akwai makiyayi ba shi ma hirizin su ne in an sata shi ya zama sata ke amma babu hirizi to wannan hukuncin shi daban an fahimta alhirzu huwa kullama yunfaz fihi almalu aw almata' duk abin da aka kiyaye dukiya ko kuɗi a cikin sunan shi hirizi qala hadathana abubakar ibn abi shayba قال حدثنا شبابة عن مالك بن أنس عن الزهري عن عبد الله بن صفوان عن أبيه أنه نام في المسجد وتوسد رداءه wannan bawon Allah ya kwanta a cikin masallaci sai dauki bargonsa ko mayafinsa ko menene ya dandade sai mai da shi matashi ya kwanta kamar matashin kansa kenan filo kenan ya dora kansa akai to dora kai da yayi akan wannan abin ya zama hirsi kenan ko fa akhidha min tahti ra'sihi sai wani zai janye abin daga karkashin kansa sai ya tafi da shi ko faja'a bi sariqihi ila annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi sai kama mishi sai ya kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa amara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam ay yuqta'a sai manzon Allah ce aje a yanke hannunsa hukuncin sata ya tabbata a kansa kenan fa qala safwan sai shi wanda aka yi ma wannan ya kai kara din ya rasulullahi lam urid hadha ya manzo Allah ai ba haka nake nufi ba so nake a yanke hannunsa ba ridai alaihi sadaka wannan abin da ya sata na bar mishi sadaka fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce fa halla qabla an tatiyani bihi me ya hana ka bar mishi sadaka kafin ka kawo shi a wajena tunda mas'ala ta zo wajena kuma ta fita hannunka ya zama hakkin shari'a
قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو أسامة عن الوليد بن كثير عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رجلا من مزينة سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الثمار فقال ونذيت يا منذ الله في أن إتاتيفة شمنذ الله في ما أخذ من أكمامه فحتمل فثمنه ومثله معه ما أخذ في أكمام أبند أكتوك أتكين هنوري قلصة فحتمل أكتوك أكتفي فثمنه ومثله معه تزي بيا كوين أبند أوك كما يبيا كتن كتن أبند أوك تعزين نزاي مشكينا وما كان من الجريني abinda kuma aka je aka yi in suka aka cire aka yanyanke dabino akwai agadan da ake yi ana shimfida ana shimfida ana zuba dabino kai ana busar da shi in aka je aka ɗeba a wannan kuma fa fa fihi alqatu idza balaga samanul mijanni wannan za a yanke hannun mutum in ya kai kiman kudin garkuwa wa in akala wa lam ya'khudh fa laysa alayhi in yaje abincin ne yake jin yawa sai kankan ɗe tsintsin kai ci bai ɗeba a guzuri ba falaisa alaihi ba komai qala ashatul harisatu minhunna ya rasulullah dabban da aka kai ta wajen kiwo kuma fa ga makiyayi na tare da ita minhunna ya rasulullah qala samanuha wa misluhu ma'ahu wan nikal za ta biya kudin dabban da kwatan kwacin haka sa'annan a ladabtar da mai shi wa ma kana fil marahi abinda kuma ya zamo inda suke kwana dabbobin ke kwana aka je aka dauka fa fihi al qatu za a yanke hannun mai shi idza kana ma ya'khudhu min zalika thaman al mijanni babu talqin al sariq babin da ya zo na wanda yayi satar alakka na mishi yadda za a yi ko zai janye ko zai gude koma kauyen sa ya zaman shi قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سعيد بن يحيى قال حدثنا حماد بن سلمة عن إسحاق بن أبي طلحة wannan da aka ce wanda ya saka hannu a cikin aljihu ya cire bahaushe ne ke ce mishi mai sane ko to kudin cikin mai aka saka hirzi ba hirzi bane to kuma yasa hannu ya dauka yayi sata ko yayi sane قال سمعت أبا المنذر مولى أبي ذر يذكر أن أبا أمية حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بلص إذي أنكا ونبرا وجمع الله صلى الله عليه وسلم فأترف اعترافا سيتبتر يئترافا ولم يوجد معه المتاع ما بأسا مكايا تارير الشيبا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما إخالك سرقت daga ce wannan barawo ne kuma ba kayan wajen shi sai ce yayi sata shi manzo Allah ba na zamanin fasata kaifa kana bala yace eh manzo Allah sata nayi kuma kala ma ikhaluka sarakta yace ai ba na zamanin fasata kaifa kala bala ya manzo Allah nayi sata fa amara bi fa qutia sai manzo Allah ce kuje ku yanke hannunsa fa kala annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo bayan an yanke masa hannu sai manzo Allah ce kul astaghfirullah wa atubu ilayhi ka fadi wannan kalma astaghfirullah wa atubu ilayhi qala astaghfirullah wa atubu ilayhi qala sai manzo Allah ce allahumma tub alayhi marratayn allahumma tub alayhi allahumma tub alayhi so biyu sanadul hadith da'if karfi nawa zamu tashi sura kwata sura goma qala hadathana ali ibn qala hadathana ali ibn maymun ar-raqiq wa ayyub ibn muhammad al-wazzan وعبد الله بن سعيد قالوا حدثنا معمر بن سليمان قال أنبأنا الحجاج بن أرطاة عن عبد الجبار بن وائل عن أبيه قال استكرهت امرأة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فدرى عنها الحج أنت لستوت مجزاما من زوء الله أيمتى في أديكنا كما زوء الله جيب زاء سيد حج أكن تبا وأقامه على الذي أصابها سيأكل سيد حج أكن وان دي متى في أديكنا ولم يذكر أنه جعل لها مهرًا
ba a ce ya ba ya ya sa an bata sadaki ba sanadun da'if babun nahyi an iqamati alhudud fi almasajid babin ne zo na an hana a tsayar da haddi a cikin masallaci a cikin masallatai قال حدثنا سوير بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر وحول السند قال وحدثنا الحسن بن عرفة قال حدثنا أبو حفص الأبار جميعا عن إسماعيل بن مسلم عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تقام الحدود في المساجد باء سيرد حد أشك مسلاتي سيدي وجفر فاجيا مسلاتي باب التعزير قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا عبد الله بن لهيعة عن محمد بن عجلان أنه سمع عمرو بن شعيب يحدث عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن إقامة الحد في المساجد سيمكو أنا باب التعزير إن شاء الله to Allah madaukin sarki muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya Allah kaga halin da muke ciki na tsanani da talauci da fatara komai rayuwa ta tasgare ta tsaya bata ci gaba da Allah kai ke da ikon komai Allah ka yaye mana wannan hali Allah ka canza mana zuwa sassauci da jin kai da rahama da yalwan arziki wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum